na rantse da Allah wallahi tallahi aka canja kuɗaɗen nan kowa sai ya shiga wahala. Wallahi tallahi akwai kuɗaɗen da dama mutane da yawa sai sun yi asarar su. Ai ni ban gama za shiga wahala ba. Ni na tunanin ma masu kuɗi ne su shiga wahala wallahi. So su ne suka yanke kuɗi a gida da 'yan siyasa. Saboda sun aje kuɗi ne a gida matsiyatan kuɗi. Kuɗin nan da suka aje ko ka da mana kai ka da mana muna magana ka uzura muna. Wallahi mu 'yan siyasa sun aje kuɗi a gida ga mai gida. Saboda wallahi a canza kuɗin nan za su shiga matsala. Za su shiga baƙar wahala. Amma sanne ake kwanaki ma a nan gangaren dutse sai da aka ga jiya yadda aka zo aka kona kuɗaɗe. Kai a yanzu ko abu da kuɗi yake yi. Aikin nan fa da gaske fa. Kai ko ba? Wannan fa. Almajiri ne sadaka yake nema. Akwai canji a biki na. A'a wani irin sadaka ana ta rayuwa wannan za a zo ana wani sadaka. Abin tausayi ne a wannan ƙasar yanzu kana wannan halin ai dole a taimaka ma. Ai dole a taimaka ma ban Allah ya. Allah dai iya mana kaji. Akwai wasu 'yan canji da nake ta fama da su tun jiya. Yawwa a ba shi da kuɗi yace zai samu wannan. A je a wannan a komai yawwa na goyi to jiya yawwa a wannan. Jira ya. Allah ga babban mutum amma baya ji. Yalo dan ladi ashe maka da canja kuɗin nan ina ga maka da gaske ne yanzu na zo gurin wasu bayan Allah bara wallahi suka ga min da gaske ne za a canja kuɗin nan naji suna zancen na nan tsire girman Allah yanzu ka san ya zai ina da wato miliyan 20 a kasan gonar babanmu ka je karkashin gefen bishiyar nan ta dabino akwai miliyan 20 ka je ka an so min ita ka je ka dauko mai ta kai mu akan ka gani ba akan gare ni ba kai mun banki ni ba akan gare ni ba kai mun banki kana ji na sannan kasan adaka ta nan ma akwai ko 85 ne ko da 77 ni ka dauki sauran bakwai din ma ka kai mun banki kawai shikenan sai an jima kana ji na ko ka kai mun duka a samu sauran 5,000 din na ban maka kai wallahi yanzu na warke yanzu ka warke ko ba kuma ba da kai ba kuma ba da kai yanzu na warke ya ina ga muku yanzu na warke ina kudin da muka ina kudi wani irin kudi wallahi da kudi kai akwai kudi a cikin ko ba kurma bane ba ma kai kenan ba kurma bane wayya ina ga muku yanzu na warke Allah ina ruwa na da ka ga dubu ko ya ni na da ba ayo